Yanzu za su kawo rago. Yanzu za a kawo rago a wasu. Ya tafi ɗaukowa ko? An gyara kaɗan. Ya zama rediyo. layin manya ni ce zan dinga ba ku fi baya dan an kudan yi baya kudan yi baya kudan yi baya layin manya kai fita daga Vamos! yanzu aka ba shi ya ce ya ɗauko ruwa kuma zai rinka hargitsa saboda kai ka samu ba ka so wani ya samu ba na haɗin kai ba an baka ba alaji kai baka ce ka dauko ruwa ba da mu yana ba ba
ke ma karfi kai ba za ka ware ba don ku Allah ko ma ko an ki ba ma ba gida ko ma layin makaranta za ta zo kawai yawwa su bulayi yawwa dini kai bai da akwai aya kusa daga